ita zakar da kai gaskiya farilla ce, wajibi ce, da nassin hadisi sahihi wanda ya zo ainihin a cikin sahihul Bukhari da Muslim. Lallai zakar da kai wajibi ce, farilla ce. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya farlanta zakar da kai ga dukkan ainihin namiji da mace, yaro da babba, ɗa da bawa, amma daga cikin musulmi. Ma'anar wannan magana ita ce, idan matarka Kirista ce, in matarka ba Yahudiya ce, kai musulmi ne, ba za ka yi mata zakar da kai ba. Idan bawanka kafiri ne, ba musulmi ba ne, ba za ka yi mishi zakar da kai ba. To amma waɗannan abubuwan gaba ɗayansu in ya kasance waɗannan mutane, waɗannan al'umma, matarka, 'ya'yanka da dukkansu musulmi ne, to zakar da kai ta hau kansu. Innama abinda malamai suka kai suka komo, shin tana wajaba a kansu ne ko akan wanda yake ciyar da su? A ƙashin gaskiya saboda Allah, zakar da kai tana hawa kan kowa ne akan dukiyar shi. Wannan ita ce ingantacciyar magana. Ma'ana idan kana da hali za ka yi zakar da kai, matarka in tana da halin kanta za ta yi zakar da kai, to zakar tana dawowa kanka a lokacin da matarka ba ta da hali. ɗanka zakkar shi za ta dawo kanka a lokacin da ba shi da hali. Amma in yana da halifa, a cikin dukiyar shi sai a mishi zakkar da kai. Ku karanta littafin fiqhu zaka na ainihin malam Qardawi. Yaushe take wajaba? Zakkar da kai tana wajaba ne da zarar musulmi ya halarci watan Ramadan, ya kai yayi azumin ko bai kai yayi azumin ba. Bari warware wannan takaddamar. Ita ce, da a ce yau za a fara azumi, wane yana nan da ran shi, da lafiya ko babu lafiya, sai aka waye gari kashe gari sai ya rasu. Idan Allah ya kai mu lokacin da za a yi zakar da kai a wannan gidan, in dai har za a yi zakar da kai a gidan ana da hali, to wannan da ya rasu 1 ga watan Ramadan ko 2 ga watan Ramadan, to za a yi mishi zakar da kai. Na fata an gane. Shi din nan balagagge ne ko ba balagagge ba ne, matukar ya halarci wannan wata mai albarka ko da daidai da kwana guda ne. Ina fata an gane wannan. Da a ce za a haifi yaro a daren nan na yau, sai a wayi gari gobe an yi azumi, wannan yaro ya halarci wannan ainihin wato albarkar watan azumi. Amma da za a haife shi a daren nan na yau, kuma ya zama a daren nan na yau an ga wata, gobe sallah, to ba za a yi mishi zakar da kai ba, domin ba shi da alaka da Ramadan, ba dan azumi ne shi ba, sallau ne. Ina ma'ana haka? Ba a haife shi cikin watan azumi ba, saboda ana cewa an ga wata da almuru, to watan azumi ya fita, don haka ba za a yi mishi zakar da kai ba. Amma in aka ce an haife shi a yau kuma an yi azumi ɗaya a gobe, to an haife shi cikin daren azumi kenan, don haka zakar da kai ta haɗa hadda shi kenan. Idan kun fahimci wannan jama'a, zakar da kai tana hawa kan musulmi ne da halartar watan Ramadan, ba wai lallai da yin azumin ba, ba wai lallai da kasantuwar cewa ya samu kanshi da lafiya ko da rashin lafiya ba. In dai ya gilma cikin watan azumin, to za a yi mishi zakar da kai ko da ya mutu kafin sallah. Ya kamata musulmi su gane wannan. Wannan shine abin da ya dace da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan kun fahimci wannan da kyau, zakar makurar lokacin fitar da ita shine wayewar garin sallah kafin a fita sallar idi. Kar ka sake a tafi sallar idi baka bada zakar da kanka ba, ko da ka auna ta ka aje ta a daki ko a kofar daki ko a shago, sai da aka dawo sallah ka bayar da ita. Na'am, wajabci ya sauka a kanka, sai dai kai kayi asarar lada. Ba za ka samu ladan zakar da kai ba, sai dai ladan sadaka, gama garin sadaka, wadda gama garin sadaka ta yau da kullum bata kai ladan zakar da kai ba, bata kai ta kankare zunubai ba, bata kai ta ɗaukaka martaba da daraja ba. Ina fata an gane. Sa'i ake bai na dabino ko sa'i na sha'ir ko sa'i na abinci, watan abincin da aka shekaro ana ci, shi ake so a fitar sai a bayar, a ba miskinai da fakirai. Malamai sun yi sabani wa ake baiwa. Wasu na ganin duk wanda aka ce a ba zakka guda 8 inda da aka faɗi cikin suratul tauba duk su za a ba. Wasu malamai kuma suna ganin a kala biyu kawai, daga miskinai sai fakirai, su kawai ake ɗaukar wannan zakka a bayar, wato su ne mabukata, wanda baya da shi gaba ɗaya da wanda yake da shi, abin da yake da shi baya isa shi. Me ake fitarwa? Kamar da muka faɗi, ana fitar da abincin da aka shekaro ana ci. Ana ba da wannan zakkan ne tana magani guda biyu, kamar da hadisi ya inganta cikin sunan Abi Dawuda.
na farko tuhuratan lissa'im, tana tsarkake mai azumi daga yasassan magana da ƙananan zunubai da yayi. Na biyu kuma qu'umatan lil masakin, abinci ne ga miskinai. Wato ran sallah ba a so a ga 'yan uwa musulmi suna bara, ba a so a samu miskinai. Sai musulunci ya ce an wajabta ma kowa ya bayar, in dai abinci ne suke fita bukata to ran sallah ga ya an ba su. Don haka ya ku masu bara, in kun samu zakatul fitr ku ji tsoron Allah. Ba daidai bane ran sallah a ga almajiri cikin garuruwan musulmi. In an gane yana nuna ko dai musulmi ba su fitar da zakatul fitr ba, ko kuma an fitar an bashi shi bara ne yake domin ya tara kuɗi, ba baran neman abinci yake ba. Kowane musulmi ne zai bai, kowane musulmi zai fidda sa'i ɗaya, wannan shine girman sa'i ɗaya, irin wanda ake sayarwa kasuwa, ko kuma mudu guda hudu, wannan shine mudu guda hudu. Idan za a bayar za a cika ne, za a cika mudu, za a cika sa'i ɗaya ne, in mudu ne kuma za a cika mudu. Inda babu wannan abinda an mudu dama min madda ya mudu, wanda ya miƙa hannu ne, mutum matsakaicin mutum, idan ya miƙa hannaye ne haka aka cika to shi zai cika wannan. Mutumin da ba babba ba sosai kuma ba ƙarami ba sosai, don haka sai a cika wannan da hannu so hudu na shinkafa ko dabino ko inabi ko zabibi ko wani abinci da yake da sauƙin ci, irin wanda ake ci ran sallah. Za a iya bayarwa da gero, wanda baya da komi sai gero zai iya bayarwa da gero, to amma ya san makasudin yin ta domin a samu abincin sallah, kuma ba a cika yin abincin sallah da gero ba. Wani irin mutum ke bayarwa? Wanda ke da wani nau'in dukiya, wanda yake da abin da zai ci ɗai, abin da ya rage shine nisabinta. Wata in gidanka akwai abin da za a ci na sallah, wani abinci ya rage, to wannan abincin shine abincin da za a fidda zakatul fitr da shi. Wasu idan suka auna zakatul fitr sai su girgije, ba a girgijewa, cikawa ake yi, domin mudu aka ce ka bai. In ka je kasuwa sayan mudu aka girgije zaka ce baka so wanda aka girgije. Allah ya ce wa taj'aluna lillahi ma takrahuna, kuna ba Allah abinda ku ba ku ansa. Idan ka je kasuwa ka ce to ga mudu za a baka, zaka ce a baka so sai an cika, za kai ma ka cika ka baiwa Allah, sai miskinai su samu abinci. Hudu da wannan ko kuma ɗaya da wannan, Allah ya karɓa muna, Allah ya sa mu yi saboda shi, Allah ya samu babban rabo, Allah ya kaɗe ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.